shi yasa aqidar ahlus sunna me yasa muka fifita Abubakar da Umar da Uthman akan Ali aikin su ne ya ɗari nasa amma dangantakarsa ga annabi ta fita su to shi kuma musulunci ba dangantaka yake kallo ba me yake kallo aiki Allah ne ya faɗa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu sai ce inna akramakum indallahi atqakum wanda ya kai Allah ce sun bi saboda aiki wani aiki suka yi ba in aiki ake manzo Allah akwai wanda ya ma aiki irin Abu Dalib ku ba ku ci kunya ku ce ana bibita a gaban annabi da aiki da kuke kai Abu Dalib a gaga saboda manzo Allah ni kuma gashi na kawo 47 a iya badar da an ya kashe wa annabi ina so su fito mu ko jariri da suka kashe ƙaryar banza ƙaryar wani ba wani abu da aka sani an yi na hidima ga manzo Allah na kashe kafirai in ba imamu annabi ne sai waɗanda suke kusa da shi kai Allah ce sun bi saboda aiki wani aiki suka yi ba in aiki ake manzo Allah akwai wanda ya ma aiki irin Abu Dalib ku ba ku ci kunya ku ce ana bibita a gaban annabi da aiki da kuke kai Abu Dalib Abu Dalib dan kasuwa ne daga Makka yake tashi je shan kasuwanci amma tun da aka bashi annabi a hannunsa ya tafi je aka tafi shan hanya kowa ya san ina ka tafi da shi ce shan aka ce kuma da shi saboda suna nan suna jiran sa a yadda naga alamomin nan nasa wannan shi ne annabin da Allah ya ce shi ne zai aiko nan inda kuma za ka sun yi alƙawari mutum ba daga cikin su annabin nan ya mutu ba za su kashe Abu Dalib ce haka ne yace to ni da shan sai san da naga wannan ya ayi da aikon da Allah ya bashi ya hakura da kasuwanci tun daga nan ya hakura da kasuwanci Abu Dalib yana cikin masu kudin Quraysh sai da ya dawo yana cikin abqaru Quraysh yadda za a taimaka wa wani haka yake bukatar taimako saboda bai yi wannan dan annabi ya rayu annabi sai da ta kai ga Allah ya aiko shi Abu Dalib baya da shi sai inda da in zai fita sai tare da manzon Allah in zai ci abinci tare da manzon Allah ne shi duk abin da aka kawo ya ga annabi bai ci ba zai sai an je an nemo wanda manzon Allah ya ci sai da annabi shiga 40 haka aiko shi to bai ba ke daga nan kuma Abu Dalib isa ba shi kai ne gatar annabi shi kai sun zo sun yaudare shi da dukiya yake sun ba shi tsoro da ransu ya ke karfa sun zo sun masa dabaru na rayuwa yake yadda har sai da ta kai gaba suka ce to ka sani mun ƙarfi 12 ne a koyi shi 11 ba sa tare da kai kawai abin da muka ce ka ba mu shi da kashi shi kenan ka huta mu huta za mu mai da kai da shugaban dukkanin kabilun su koma bayan amma ka ƙi yadda to za mu zo mu yake ka ko kai shi da bai rika bai dukan da ko mumini a yau ba zai wa annabi sama da su ba lafiya ne kai bai kwabin arabiya da kuma nuna adifa da jazibiyya wanda yake nuna maka ransa da rayuwarsa ya mika annabi yana wallahi la yasiru ilayka bi jannihim hatta wasila fi turabi da hina ice na rantsa da Allah ne Abu Dalib mutum ina raye kwarai shi kaf da karfin su ba za su iya cimma ba ya ba ikin Allah in kaga an taba ka sai in an binne na a karkashin kasa kuma da yake rayuwar ta zo karshe ai zan ga muku me yasa imami ya wancan sayuwa wasiyar babansa ce wasiyar mahaifinsa ce tsayuwar tarbiyya cikin gida ce daga duk wanda ya tsaya game da su shi ma tarbiyya ce a gida shi da bai dukan yasu musu ku ne dai kuke da zabura ya ce inda mutum ba dan aure ba ne shi ne zai ba na haddace waka daga Abu Dalib sai da ya zamana saboda shi ma wasu abubuwan kuma suka rinka jan baya in kai baka da shi lokacin da aka tsare maza Allah da shi wa Abu Dalib a wannan lokaci Abu Dalib ya ba wa duniya wani salo na tsaro wanda har yau duk shugaban duniya da wannan salon ake ba shi tsaro wannan fikirar Abu Dalib ce kuma akan annabi bada ya kirawo Abbas ya kirawo Imani ya kirawo Sayyidina Hamza
yace idan dare yayi kowa ya tafi babancin sai kwanta haka yace amma da kun tabbatar da kowa ya bacci su faɗin da suka biyo shi banu hashimi akan kansu take ce su kansu bai da ba za a iya shigowa a sai wani a ciki rayuwar annabi ta shiga matsala yace ku amintattu ne na aminta da ku za ku tsare mun shi yadda nake tsare shi yace to idan kowa ya bacci ku ɗauke annabi daga himarsa ku kai shi inda ba wanda ya sani sai bi su haka suka rike wa annabi duk dare tsawon shekara uku da kowa ya rike shimfiɗarsa ya ji ya kwanta ana ganin kowa ya bacci to za kuma a tsama annabi da rabuwa saboda Abu Talib ya tsara rayuwar manzon Allah da tsarewar Allah sai da yi haka shekara uku bayan ya zama talaka baya kasuwanci saboda annabi sai da ya zama baya bacci shi da Ali da Hamza da Abbas saboda manzon Allah amma duk kuma a gama wannan akwai shakiyin da daga alibdabinsa bai ce Abu Talib dan wuta bane sai da ya kada hidimar da bai wa annabi ai dan a san mu fa sai mun kai shi yau ba maganar kara a gunsu yana nan mukallar rahimul maktub wannan shakiyayyar rubutun da aka yi wa tarihin annabi a ciki sai da ya gaba kawo duka waɗannan hidimar da insha Allah wata ran zabi wa Abu Talib gobe sai da ya gama kawo waɗannan sai ce amma Bukhari ya ce dan wuta ne idan ka kalla hadisin da Bukhari ke dogara da shi ai ban kaura sai dan hadisin ya saba Bukhari an tambaye manzo Allah ya ga amfanin bambam ka Abu Talib shi ce na zabe shi a daban jahannama na kawo shi ga na ga ya shigo shi daga azaba mafi na da iyaka shi ne sunan wannan ne ce to ko ai ce to ne tunda da ya dan samu sauki ko ana wata ba suka ce ai daga nan kuma mutum ba za ta rika shafar jikin sa ba sai dai ya tafi ta shi da Qur'ani ya ce su kafirai amma tanfa'uhum shafa'atu shay'i musulma a kisi gudu a aya ko kuma ba amma tanfa'uhum shafa'atu shay'i sannan aka juya ai Allah ya ce laysa alayka hudahu wallahi da za ku ji akan wa'inda laysa alayka hudahu ta kasa da an ji kunya inda za ku ji akan suwa ta sauka da an ji kunya amma su da aka ce kan Abu Talib shi kansa Ibn Hajar da ya zo fatawul bari ya kaddarwa ya ce kai gaskiya Bukhari fi nusuliha ala Abi Talib ce na zo yana fata yace Bukhari ka kawo hadisin da kace